rasa shi duk to sai magana haka tuntuni. Sai yau anai da mu gobe a zo a juya zamani. Mun rike gaskiya da haƙuri su zama magani. Mai zaga kansa ko wani ne kuce da shi haka shirme ne idan mutum ya ce shi ne. Faɗar rasuli ne sunansa baya wuce jahili. Dan ita fariya ba ta barin mutum da hankali. Indai an haska haske ko a duhu yakan yi walwali. In an taɓa wuta a ƙone na ga kuna taɓo ɓuya ne ko dai naɗin akwai lauje ne. In ma akwai ciki to wata rana za ya bayyane. Komai daɗin adam zai ɓoye ayi ilahu nasa ne. In dai shirin mutum cuta ne shawara ya jingine. Halin mutum kwa jari ne duk inda yake ko wani ne kama da wani batawa ne. Inda ya kwai rabo mutum ba za ya wuce nasa ba. Duk inda za ka je ba za a baka na waninka ba. Ikon ilahu ne ba za ka canja ƙudurinsa ba. Idanuwan ku zantatso ne in kun yi kulluka kun binne gaban idan ku zantatso ne. Iya tsawon wuya wallahi baya wuce kai kuji. Komai girman mutum wallahi baya wuce agaji. Ko babu mutuwa to ai da tsufa har ya kan gaji. Idan ka so mutum daidai ne idan ka ƙi shi ma daidai ne. Komai da sanadi na gane za ka ƙi mutum to sai ka ƙi shi inda sanadi. Komai da zamu yi to sai mu tabbata da sanadi. Ni ma waƙa nake amma na tabbata da sanadi. Mai haƙa ramuka ka gane haƙa shi ɗan kaɗan daidai ne. Dan wata rana na san kai ne kai za ka tsinduma wallahi na yi maka tabbaci. In dai kana musu to ni da kai mu ada lokaci. Koran da babu ni ka tuna na yi maka tsokaci. Halin mutum abin tsoro ne ilahu ne kaɗai zai gane. Idan ya zo ya mazance ne zai ɓoye gaskiya ƙaryarsa zai fito ya bayyana. Sai yayi ta dariya ya zo gaban kama ya risina. Amma zuciya wallahi kai kaɗai yake tsana. Tsira da tsallaka tsoro ne shi jarumi kamar dodo ne. Yaƙi da zuciya baiwa ne aiki da hankali shi zami sai mu gane lokaci. Sarari na tini kar mu bari mu ɓata lokaci. Mu saka nazari sosai domin mu gane lokaci. Ilu on the mix.